suwa dan Allah su yi haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Oh, Shek Junaid Abubakar Bauchi, sanda zuwa. Yawo zaki ya gajiya ya himma. Alhamdulillah Shek Junaid. Dan Allah masu kiran Adalize ban ba ku Alhamdulillah Shek. To muna godiya ma Allah ta'ala, Allah ya ba mu albarkan watan Maulid. Amin Shek. Na zo kaman ka ta muna ana cewa za mu da layi don ka kira. To bismillah. Na bismillah. Na ce na zo a gurguje sai na saurari ana gabatar da program. Na'am. Dama kuma tun shekaran jiya na ji shi malamin da ka gayyata ya ce lallai yau zai zo ya yi fashin baki akan wato yadda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake alfahari ko kuma kamancin haka dai. To na yi mudakala cikin wannan karatu sabila da tare da jinjinawa ga shi malam da ya yi wannan karatu da kuma jara'ar da ya samu wajen gabatar da wannan karatu. Na farkon maganar da zan fara yi. Malam ya sani cewa wato kuskure ma wasali cikin karatu yakan canja ma karatu matafiya gaba ɗaya. Na san malam ya san wannan. Dan dalilin da ya sa wato aka hada ilimin nahau kenan. Sabila da wani ya zo ya karanta inna Allah bari'un minal mushrikina sai ya ce wa rasulihi. Ainihi wa rasuluhu ne. Amma kuma wato koko wa rasulahu. Amma kuma abinda canjawa daga fatha din nan zuwa kasa. Don Allah masu kiran ya shayya kun za 1 seconds. Masu kiran other numbers da ba mu sa ba don Allah ku daina. Kun ga yana bata mana network. Yanzu aka ga network Malam Musa ya sauka. Don Allah mai kiran other number na ba shi na kira sunanka ba don Allah yau kaka kira wannan other number. Ya kawo mana mishkila. Ku yi hakuri. Don Allah don Annabi. Yanzu aka ma ku yi hakuri wannan karatu mun kulle layi. Saboda Sheikh Junaidu zai ɗauki kamar a minti 10 ko 15 sa'annan kuma ga Sheikh Munir Adam ko zakan layi shi sa dan Allah dan Annabi masu kira ya isa haka ku yakuri wannan kawai ya ishe mu ku yakuri bismillah Sheikh Junaid malam ya dawo yawa nace to a ka'idar larabci shi canja wasali yakan canja wa larabci ma'ana gabaki ɗayansa yakan kuma canja wa ainihin fassara da manufa ma'ana gabaki ɗayansa da farko tun daga bude karatun da malam yayi da hadisin da malam ya kawo ko ko in ce ba hadisi ba sunan littafin Ibn Taymiyyah da malam ya kawo sunan gaba ɗaya ma ba haka yake ba cewa da yayi hukuku ahlul baiti gaba ɗaya ma ba haka yake ba wai ina son wallahi a zuciyana ba wai ina son na ce zan yi gyara wa malam bane ko ko na nuna dukkan mu muna kuskure mu muna bata larabci amma kuma abinda malam zai sani shine bata mai da wasali sama a mai da shi wasali kasa yakan jawo lalacewan ma'ana gaba ɗaya ta yanda zaka fassara shi daban yanda shi mai nufin maganan yake nufi daban kaga yana maganar littafin Ibn Taymiyyah huququ ahlul baiti yace ba kuma haka bane sai dai ya zama huququ ahlul baiti kazalika baitotin da ya jawo na diwani wallahi tun daga baitin farko har zuwa baitin ƙarshe wallahi babu baitin da malam ya karanta daidai ko kwaya daya to ta yaya za a yi malam ya hukunta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da abinda shi kansa bai iya karanta shi daidai ba ta yaya yanzu misali ya ce kamar rama audal amsi yauman sai ya ce wa ayyama ba kuma haka bane ya ce wusulu jami'il masikina bi habliya tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya wa jawfifa ya kullil ma'arif lam turan wa qad qasara al akbab an dirki sha kusan duka waɗannan baitocin wallahi babu wanda malam ya jawo daidai tare da dukkanin girmamawa da karramawa sannan kuma ina son na faɗa wa malam ya bambance tsakanin alfahari da godiya ya bambance Shehu Ibrahim radiyallahu anhu waɗannan baitoci na wa man rama darki fishti yaki nabiyina faqad rama amran mustahalan muharrama kamar rama waɗannan famar raman har zuwa ƙarshe su usulu jami'il masikina bi habliya babu mutum ɗaya daga cikin wanda suka yi bahasi a ɓangaren adabi
da bangare na musulunci wanda ya kalle shi a matsayin alfahari ne, ba alfahari ba ne. Ya kamata ya bambance tsakanin ashukur wal fakhru, godiya ma Allah da kuma alfahari. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu duk waɗannan maganganu da ya yi su ne cikin wato nidaki na gode ma Allah ta'ala akan ni'iman da ya masa. Idan ba mu manta ba mu duba maza Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ingantaccen hadisi, annabi ya ce ana sayyidu waladi adama wala fakhra wa bi yadi liwa'ul hamdi wala fakra wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu wala fakra wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa. Waɗannan zai nuna maka cewa mutum zai iya ambatan ni'imomin da Allah ya masa, ba yana nufin alfahari ba, yana nufin at-tahaddusu bi ni'matillah. Sabila da manzon Allah ya ce mana at-tahaddusu bi ni'matillah shukurun, gode ma wato zantarwa da ni'iman Allah ta'ala godiya ne. A wani aya Allah yana ce fa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, ni'imomin da Allah ya maka ka zantar da su ka faɗe su. Shehu cikin usulu jami'il masikina bi habliya har zuwa gunda shehu ya tsaya yana gode ma Allah, daga ƙarshe kuma sai ya nuna maka ba wai a ƙashin kansa ya samu wannan falalan ba, sai ya ce bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu, duk wannan abin na samu ne sabila da falalan da Allah ya mun ba dan nafi kowa ba. Wa hubbi rasulillahi daha nabiyya, duk wannan Allah ya mun ne sabida son da nake yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga malam Asadu Sunna bai je kan wannan bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu kuma ya fassara menene wannan ibarar take nufi ba. To amma a daidai wannan ina son malam ya bambance mana tsakanin ashukuru da alfakhru domin kar mu zo mu cuɗanya su gaba ɗaya. Kazalika idan muka duba wani baitin Shehu Ibrahim din yana cewa kufitu sahabi fi tariqi ana'a wa kulluhum bil jasmi nala muna'a wa lam yakul lil abtabi qabliya mislu ma lizal abd min faidin yaruqu sana'a wa ashkuru rabbi laysa sirriya akiran wa asgaru atba'i ulila fana'a. Sai yace wannan duka min fadlil ilahi wa hubbiya, wannan duka daga falalan Allah ne da soyayyan da Allah ya saka min na annabi, bi sardilahul amda a hustuliwa'a, saboda baitocin da nake yi ma annabi na samu waɗannan abubuwan da na samu. Shehu bai taba alfahari dan ya nuna kansa ba. Dan haka da farko malam wato magana uku nake da shi, barin haddade su a minti biyu yanzu dan na bayar ma 'yan uwa dama su ci gaba da kira. Da farko malam ya san cewa bata wasali yakan jawo lalacewa. Shai kana da ya kuri shai kana da minti 10, kaka damu, kwatar da hankalinka. Yawa masha yana ma da cikakken lokaci, abin da ya fara kama zan bashi. Yana da cikakken lokaci, ai ɗane. Duk wanda ya toyo ɗane yana da ƴancin ya magana yau. Kuma saƙon ya fita a yanda yake rubuce babu ko ɗaya. Dan ko sunan littafin Ibn Taymiyyah da zai faɗa ma gaskiya a sunan littafin ma yayi bullet. Na biyu baitocin nan na Shehu Ibrahim da ya jawo a baitocin yayi bullet, wanda ba yadda Shehu Ibrahim ya faɗa ba haka ya karanta su ba. Kaman wa aiwa ma sai ya ce wa ayyama, kaman usulu jami'il masikina bi habli yatahaqqaqu man lam yakzib bi wa jawfi fa yabun, duka za ku ji a koma a je a yanko maganan a saurari yanda ya karanta, mu kuma za mu karanta wa mutane yanda abun yake. To na farko bata wasali ya bata ma'anan, dan haka wanda bai iya karanta waɗannan baitoci daidai ba da wuya fa ya iya sanin fassaran su har ya isar da fassaran ga mutane. Na farko kenan. Saboda haka muna roƙon malam Asadu Sunna ya sake karanta baitocin nan kuma ya fassara su har ƙarshe domin mu ji wato irin hangen da ya yi wa baitocin, amma ya karanta daidai. Na farko kenan. Na biyu kuma ya kaji aka rama kallawo. Ya kaji. Shek Junaid, wait, ya kuri. Wai kaman tun da ka ba shi challenge Malam Junaidu. Ya karanta. Ya kaji. Tun baka sauka ba. Wato ba masha Allah bismillah minti ɗaya, ba karanta minti ɗaya. Okay. Minti ɗaya yanzu. Ai yanzu tun da kai ka zo, ni ban iya karatu ba. Ai abin da ya kamata ka da kai zo, idan fassarar da nayi da jan da nayi ba daidai ba ne. Ba haka nake nufi ba, mu kai haƙuri. Ai barka ji. Amma dai baitocin ne barka ji. Ba a karanta daidai ba. Barka ji. Ya ka ji. Dan Allah yanzu ina so abin da nake so, tunda akwai diwani a hannunka, wusuli jami'il maliki na bihabliya,
dan Allah ina so kai ka ja baitukan da kanka ka fassarawa masu saurare me Shehu Ibrahim yake nufi, sannan kuma kar ka manta na faɗa na ce ban kai ƙarshe ba. Idan na ce ba daidai ai ni na riga na ja ai ka ja baitocin kamar yadda ka karanta ɗazu. Na riga na ja na fassara aiko. Ka ce ba daidai aka ja baitukan ba. Sai na ce kai da ka iya karatun yanzu ka ja daidai kai fassara. Ba daidai aka ja su ba. Amma yanzu kamar masu sauraro da ke na haska wannan maganin idan ka karanta in ni na yi ƙarya masu sauraro da su fahimta. Idan kuma kai ne kai daidai yanzu mu je gaba mu je nukta ta gaba. Ni abin da na sani sarki yadda nake yi a nan wajen. Wallahi kai babban shehin malami yadda nake yi a nan wajen. Idan wani ya ja aya ba daidai ba ko wani abu in na zo cewa nake abu da ka ja a waje kaza ba daidai ba ne ga daidan haka nake yi. Na'am. So abin da na ɗauka cewa yanzu da ka zo za ka zo ne ka karanto daidai ɗin tun da ni na karanta ba daidai ba. Ai mutane sun zo ne nan tsammanin suke yi za a fito musu da abin da yake daidai ne don su karɓa. Ni da na yi ba daidai ba ai haƙƙinka ne kai sai ka fito da daidai. Amma abin da nake so yanzu don Allah ka karanta. Barin karanta baitocin ko bai kamata a ce na karanta baitocin ba. Ba wai ka ja bakin ba kaɗai ina so in ka ja bakin. In ka sa ina so ne in ka ja bakin kai fassara. Idan da gaske lallai da akwai kuskuren a ciki to lallai sai a gyara. In kuma babu to duniya sun fahimci ni ne na kirkira maka wannan maganan na yi kuskure kuma zan janye. A karanta dan Allah a karamaka Allah dan Allah. A'a yanzu ai na riga na karanta mu tafi nukta ta gaba. Tunda kai ma na ne maka karanta ka ja kai fassarar ba ka yi ba to mu tafi nukta ta gaba in ka gama sai in biyo maganganun ka in yi ta aƙidi a zan karanta tunda malam bai sake karantawa ba da alaman kila malam ya yadda cewa dukkan baitocin nan ba daidai ya karanta ba amma zan sake amma ina so dan Allah in ka ja ka fassara wanda malam ya karanta sai ya saurari wanda ni na karanta sai ya bambance tsakanin wanda yayi daidai da wanda bai yi daidai ba. Shehu Ibrahim cewa yayi wusulu jami'il masikina bi habliya tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya wa jawfifa ya lil ma'arif lam turam wa qad kasura al aqtab an darki sha'wiya بفضل إله الناس جل جلاله وحب رسول الله طه نبيئيا وما قلت قولي شاتها متبججا وما مسني سكر يغيب عقليا وما قلت هذا دون إذن وإنني tsallake baiti akwai halittu وإنني لأكتم سر الله باب لغيريا abinda Shehu Ibrahim yace shine a'a ka tsallake usulin ka tsallake baiti guda biyu wa qad alima al aqwa to bismillah na'am dan fassara ko malam ya canja ra'ayi zai karanta wai ka ci gaba shak bai ka ci gaba bismillah wusulu jami'il masikina bi habliya isan wato wusuli na wanda suka yi riko da igiya na ta haqqaqa man lam yukazzib bi rabbi wanda bai karyata Allah ba ya tabbatar da haka ana jina bismillah shehu yace wa jawfifa ya fun kirjina jaufu a nan wajen yana nufin abin da ya fuye na kirjinsa fayaful lil ma'arifi jeji ne na sanin ubangiji lam turam wanda ba a budi kutsawa cikin abin da na samu ba na yardan Allah wa kad kasura al aqbabu kutubai sun gajiya an darki sha'awiya su iso gurin da nake sai shehu yace bi fadli ilahin nasi wannan fa ba ina alfahari bane da falalan ubangijin mutane ne na samu wannan ba da ni ba da aiki na ba da isana ba wa hubbi rasulillahi taha nabiyyi da kuma son annabi Muhammadu manzon Allah yanzu kamar ni ne nace Allah ya min kaza ya min kaza ya min kaza ya min kaza sai nace wannan kuma falalan Allah ne ba isana bane wannan sunansa alfahari sunan wannan ba alfahari ba kazalika waɗancan baitoci to amma tunda wannan ai baka karasa fassaran ba akwai halatti yaminan ina son zan je na gaba sauran kuma malam ya koma ya sake dubawa ya fahimci baitocin da kyau kafin ya fito yayi arziki da duniya domin ya kawo gyare-gyaren da yake so ya kawo Shak Junaid inji malam wai baka karkare wai baka akwai halatti yaminan inna lillahi malam Junaid kana nufin cewa Shehu Ibrahim yayi
Shehu Ibrahim yayi wannan ababa duka ne ya gaya wa mutane, amma shi karshe shi ce wai Allah ya masa wannan falala ne ba saboda kuma saboda son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka. Okay, to ya hakuri in ji malam wai ka bar wani baiti daya, wani baiti kenan. Ya ja baitin sai to malam in ji wai ka ja mai baiti. Akwai halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi hali bugdiya. Ba bugdina bane kaga dazu a'a shine nace ya kaji shine ai na gyara yanzu nace fi wal halu fi wal aksu fi hali bugdiya na faɗa ai yanzu fassarar nake so fassarar nake so mutane su gane mai Shehu Ibrahim ya faɗa in dai sun gane a fassarar me ya faɗa shi nake so a gane haliftu yaminan na rantse da Allah rantsuwa innani ni din nan la yuhibbuni babu wanda zai so ni siwa as'adun sai mutum mai rabo ko suwa as'adin sai mutum mai rabo wal aksi wanda kaga yana kina fi hali cikin yanayin da nake ciki na zikirin Allah nan da san manzon Allah bugdi shine wanda ba ya da rabo kuma wannan tabbataccen abu ne ina zuwa ya kaji ya hakuri ya kaji alama ne na sa'a malam Junaidu Malam Junaidu. Sheikh Junaid, ya hakuri, bari mu ji malam yanzu kuma, ya hakuri, bismillah. Kai hakuri, ai ba nan iya baitukan suka tsaya ba. Akwai wa qad alimal aqwamu anni khadimuhu fa waslu habibillahi yulfa bi wasliya. Sannan wa ma qultu qawli wasliya ba yulfa bihi ba. Wasliya. A ban ce bihi ba, ban ce bihi ba, yulfa bi wasliya nace. Na'am. Wa ma qultu qawli وما قلت قولي شائعا وقد علم الاقوام اني خديمهم شو da yace mutane sun san cewa ni din nan mai musu hidima ne fa waslu habibillahi saduwa da manzon Allah yulfa bi wasli akan samu saduwa da manzon Allah idan mutum ya rike dariƙa nan wannan shine fasara ko yana da wani fasara kuma bayan wannan ai ba ci gaba akwai wa ma qultu qawli sha'ihan mutabajjihan wa ma masani sukurin yugayyibu aqliya ai yanzu muna so ne mutane su gane fassara na fassara maka amma abinda kake tahaddin akan shehu yana alfahari ne an zo ne nan wajen ana so al'umma ta gane gaskiya ni ban ce idan gaskiya ta bayyana daga wani ba zan karba ba amma abinda nake so tunda muna yi ne dan Allah muna so dan al'umma ta gane gaskiya wannan ka fassara a matsayin ku da kuka ce kayan ku ne ku kuka sani mutane Allah ya ba su hankali masu sauraron mu to yanzu ce wanda wa ma qultu qawli sha'ihan sannan akwai baiti guda biyu magana da na faɗa ban faɗe shi ba sha'ihan ina mai shaduhu ma'ana ina cikin rashin hayyaci na wa ma masani sukurin kuma shehu yace maye bai same ni ba yughayyibu aqliya wanda zai kusar mun da hankali na kaga a wannan ma babu abin da kake tuhumar Shehu Ibrahim da shi ya karama kallah ba tsaya ka ji akwai baiti guda biyu wai ka kara sawa akwai wani baiti daya kuma to wani baiti guda biyu a gaba ya jawo wa inna khututi lil anami sa'adatun falam yashqa yawma marra'ani wa khatiya fasara wannan ai duk a fayyace yake a karama kallah fa inna khututi dukkanin abinda na shirya khaddina abinda na tsara shi a cikin tafiya na lil anami sa'adatin rabo ne ga mutane wanda ya zamo ya sadu da ni kuma ya tafi tare da ni akan hanyar da nake kai bai zamo mara rabo ba wannan abu ya take a karamar kalla amma kai cewa kai ai baka da wajen fassaran tsaya ka ji ai a wajen fassaran akwai ka'ida in ɗaya na yi Sheikh Junaid ya kuri Sheikh Junaid ya kuri in ka ji shi zaka ka bashi amsa isa bari ya faɗi muna jin ka malam a wajen fassarar malam Junaidu ya kamata yadda ka ɗauko ragowan kana jan larabcin kana fassarawa falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya na'am me falam yashqa yawman na'am falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya falam yashqa yawman bai zamo marashin rabo ba marra'ani wanda ya ganni wa khaddiya
kuma ya bi kan zanen da nake kai shine musulunci, shine ɗarikan tijjaniya, shine waɗannan wurdai da suke sadar da mutum da Allah. Ba wai ya ce kawai ka gan shi ba ne, a'a in ka gan shi ya zamo kana kan wannan target ɗin nasa da kuma hanyar da yake kai, ba da ka zamo marashin rabo ba. Wannan kuma ingantacce ne daga hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim, wanda hadisi ne al-Qudsi, wanda wato inna lillahi mala'ikatan sayyahuna fil ardi yabtaguna majalisa zikiri, a ƙarshe Allah ya ce hum qaumun la yashqa jalisuhum, masu zikiri abokin zaman su baya zamowa marashin rabo. Kaga magana Shehu Ibrahim anan ta fito. Wa ma qultu hada, karasa akwai baiti guda daya a ƙarshe. To jawo baitin. Ai kai da ka zo ka ce ban duk cewa kai ba a farko baitukan nan na kanka ba. Duk baitocin da ka jawo dai. Baitocin da ka jawo. To wa ma qultu haza duna iznin wa innani. Wa ma qultu haza. Wa ma qultu haza duna iznin wa innani. Wa ma qultu haza duna iznin wa innani la aktumu sirra Allah yubahu li ghayriya. Ban faɗi wannan maganan ba. Duna izinin sai da na samu izini, ban faɗi wannan maganan ba sai da izini. Wa innani, shehu ya ce lallai ni la'aktumu sirran, ina ɓoye wasu ilmoma wanda la yubahu li ghairiya, wani na ba zai samu gane wannan ilimin ba ko an bayyana masa. Wannan kuma tabbacecce ne. Sayyiduna Abu Hurairah radiyallahu anhu yace na samu wasu ilmomi daga gurin manzon Allah, na fito da ɗaya daga cikin wannan ilmomin, ɗaya kuma na aje shi karkashin cinya na danne, da zan fito da shi laqatahu hadha bal'um, da sun yanka wannan wuyan. Aka ce har sayyidina Ali ibn Abi Talib yana cewa jawahirun min ulumin law aduhu bihi laqila li anta mimman ya'budu al-wathana wa lastahalla rijalul muslimina dami yarawna aqbaha ma atu bihi hasana. Sayyidina Ali yace akwai ilmomi gwalagwalai da na karba daga gurin manzon Allah wanda in na bayyana sai an ce ina bautan gunki. To nan shehu yace akwai abin da nake koye da shi na ilmomi wanda bai zo matsayina ba zai gane wannan ilimin ba. To ni a cikin waɗannan tambaya da nake wa malam Asadu da duk an fassara masa, dan na fahimci kaman a baya bai fahimci fassaran bane. Menene Shehu Ibrahim ya faɗa wanda ya dace da wasa kanka da kirarin da kai ma kanka lokacin da kuke tattaunawa da Imam Malam Munir Koza? Menene ya dace a ciki? Yanzu maganar da Shehu Ibrahim ya faɗa yake cewa faman, wato da ya faɗa yake cewa falam yashqa yawman, da dai wanda ya ganni ko ya ga rubutuna ba zai taɓe ba. A'a, menene karshen marra'ani wa khaddiya? Me ya khaddiya? Shine tsaya dan Allah. Zanen da Annabi ya tsara na addini da zanen Shehu Ibrahim, wanne yafi wani? Zanen da ya zana na addini? Shehu Ibrahim ai musulmi ne, yana da wani addini ya koma bayan musulunci aka maka. Yawa, to tunda haka ne Annabi wannan da ya ce wanda ya ganni ko ya ga rubutun hannuna ba zai taɓe ba. Ba zai taɓe ba. Ba yana nufin rubutun hannunsa ba ne. To bari zan turo fassarar da Shehu Ɗahir Bauchi ya ma gurin, sai mu gani da kai da na shi Shehu Ɗahir Bauchi wa za a ɗauka. Dan shi haka ya fassara. Ko ko a wani magana ya fassara. A'a ai inda ba ƙasa in ji Bahaushe nan ake gaddama kokuwa. Zan tura sarki zai sa. Za a ji ya faɗa. To tambayar da nake yi yanzu. Ina son mu shige wannan muje na gaba. Tunda anan dai. Yawa, to mu je na gaba ai wannan yanzu ba ma shi bane. Gurin da yake so yayi istishhadi akan cewa Shehu Ibrahim ya kuzuzu ta kansa irin yanda yayi kirari ma kansa akan shi kura ne wanda menene ya faɗa ne ban iya Hausan ba. Nan dai malam bai bani amsa ba gaskiya. Bai bani ba. Jama'a Sheikh Junaid, ina gani ta wurin bangaren wurin baiti Shehu Ibrahim, ina gani ka kama wurin alhamdulillah mun gode. Sannan kuma akwai wasu tugube-tuguben da ya yi wa na wurin Shehu Ibrahim a cewa masu wanda fadar bege ya yi da wasu ababa. Yasa da na so Malam Munir ya dade kan layi da ba ma je ba ka ci gaba da naka. Yanzu abin da nake so sarki. Ina alfarman in gabatar da abu kwaya biyu ko a minti biyu ne. Maganan ka na da yawa, yana da kyau. Ba za mu aje ka ba yanzu, ya kuri.
sam ya kuri kar a dauki wani dan Allah malam Munir na kan layi okay to shikenan okay kammala maganan ka na minti biyu. Maganan da nake yi shine ina son malam ya bambance min tsakanin alfahari da godiya ma Allah. Okay. Tunda Shehu Ibrahim da ya jero waɗannan maganan ba wai ya faɗe su bane kawai ya kamba makansa sai da ya ce bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu. To dama mutum ya faɗi ni'imomin da Allah ya masa daga ƙarshe kuma ya tabbatar da abin daga gurin Allah ne, wannan abin alfahari ne ko ko godiya ne ma ni'iman Allah. Ni ma godiya nake ma Allah a matsayina na wanda ke tsayawa mawkifin da ba kowane ɗaki ya tsayawa ba. Shine yanzu amsar ka ita ce wancan. Yanzu mu ajiye wannan mu tafi na gaba. Warai kuma da gaske ne. Wannan ba amsan bane wallahi da gaske ne. Kawai idan ka ce lallai yanzu abin da nake so Allah ne to ka bani amsa. Ba ina son kai mukaranan abin da kai ba. Idan kai mukaranan abin da kai to kana so ka ce mun huce fishi ne yasa ka dauko baitocin Shehu Ibrahim ba kana son ka nuna wani kuskure bane da ya kamata a gyara a duniya. Shine nace ai yadda yake gani shi ya halatta ya faɗa haka. A babin godiya ga Allah wani ne bai halatta ya faɗa haka ba ɗaya kenan. Yanzu abu na biyu da nake so ka tafi kanshi shine mu muhimmanci. Ina so mu je mu tattauna kan baitukan da na kawo cikin kwanakiriya. Ni shine abin da yafi muhimmanci a gurina mu je kan shi. Ni ba zan tsallaka na je kan wani abu ba aka ramaka Allah sai an dakka magana kwaya daya. A'a ai wannan ba shi bane don Allah Sheikh Junaid ya hakuri Sheikh Junaid yayi alfahari yayi ko godiyan Allah yayi akara baka Allah abin da kanka sai ka ce to ai kai ma kai godiya ne to ashe Shehu Ibrahim yayi daidai kenan shi yasa ka faɗi Shehu Ibrahim masha Allah shine nace a irin wannan idan maganganun da nayi tashanci ne to waɗannan maganganun su ne min babu aula su zama tashanci dan ni ban ce wanda ya ganni ko ya ga rubutuna ba dan wato ba zai zama matsiyaci a lahira ba amma ku Shehu Ibrahim ya halatta ya faɗa haka haka ma'anan yake mana akara bakalla haka ma'anan yake mana ni yanzu ina so ne mu tafi kan abin da yake don Allah kan mu dauke shi jayayya ya hakuri aka makalla Sheikh Malam Junaidu ya hakuri kana kan layi ban sauke ka ba amma dai mu da muke karanta baitocin yau da gobe mun san cewa baitocin da ka jawo dukka ba daidai ka jawo ba alhamdulillah kuma ka jaddawo an dan gyaggyara maka wasu gurare daga ciki amma abinda nake so daga ƙarshe na jira magana na da shi shine malam a matsayinka na mai da'awa da kuma kake so ka watsa manufofi wanda wannan manufofin kana gani a ganin ka kariya ne ga sunnan manzon Allah kuma kai ɗaya ne daga cikin manya-manyan shehunan izala da izala suke girmama su to dan Allah idan za a yi wani abu a bangaren ilimi a dakkaka kafin a yi magana a kai kaga waɗannan baitoci gaba ɗaya baka jawo su daidai ba baka san menene ma'anan su yake so ya isar ba karamakallah tare da girmamawa sannan kuma mahallin niza idan za ka ɗauko magana akan wani malami ka tattauna a kansa to ka ɗauko kuskurensa ba wai kana so ka ba ma kanka kariya ba a'a ka ɗauko kuskurensa ka ce Shehu Ibrahim ya yi wannan ba daidai ba ne amma sai ka ce abin da ka yi mukaranan sani da Shehu Ibrahim wannan ba mafita ba ne a karamakallah ya zamo ma ba maudu'i na ilimi kake tattaunawa ba kana so ka kare kanka ne kenan kuma da kace wannan magana da ka faɗa godiyan Allah ne kai a ina ne kace wannan maganan falalan Allah ne godiya kake ma Allah ba ka faɗa ba kawai ka ce kura ta fi karfin kare ne ko menene ban ma rike irin wasa kanka da kai ba akaramakallah saboda haka ni ina ganin anan kawai zan tsaya amma lallai akaramakallah ya kamata ana dakka kalarci idan za a karanta kafin ka tsaya malam sarki har ya tafi abinda nake cewa ba komai tunda ka yarda cewa kuna yin kuskuren ba matsala ba ne. Ya fassara su ba tare da yadda na so. Amma abin da nake so a'a sarki kar ya sauka. Abin da ke faruwa sarki. Bari ka ji. Kaga wannan ba shi bane ainihin sulbi na maudu'in mu. Domin kaga abin da ya kamata a yi magana a kan shi. Abu uku da na kawo cikin kwanakiriya. Haƙƙin Allah da aka ɗauka aka ɗora wa Shehu Ibrahim. Maganar tasirifi da maganar kumfa ya kunu da maganar kulla har ya sauka bai yi magana ba in za su zo mai magana
gashi domin ai asalin maudu'in cewa Shehu Ibrahim yana da maganganun da yayi da suka saba ma shari'a ko babu. Insha Allah na kawo wannan shine wanda ya saba wa shari'a. Na'am. Sai na kawo wannan na daga ciki. Wancan abin da na kawo ne idan shi ya halatta ya faɗa haka. Masha Allah. Ya ce ban faɗa ba, in ban faɗa ba a can ya yanzu ban mutu da raina ba. Sai na faɗa. Me mushkila? Ai ba mushkila bane ɗaya kenan. Amma ina so su dawo mu tattauna wa'ancan abubuwan guda uku da ke cikin wa'ancan baitukan na kwanakiriya. Wannan shine abin da nake so. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sheikh Malam Munir Adam Koza. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Daɗi nake ji da yawa wallahi har wani suma nake. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina gaida masu mutaba'an mu musamman kuma mai gayya mai aiki a Sheikh Sarki Zaki. Wa iyazu billahi. Da kuma babban malami Malam Musa ban san ɗayan sunan da zan faɗa ba don sunan nashi suna da yawa. Malam Musa Yusuf Asadu suna na'am. To ayar nan ya zama kura. Wato a gurguje abinda nike so in tunatar da yan uwa kafin mu shiga cikin maudu'i kai tsaye. Abinda ya ce asali cikin tattaunawar abinda ya haife ta shine idan baka manta ba Sarki Zaki ranar da aka fara maudu'in nan ko yake tattaunawa akan maganar Shi'a na yi mudakala da na yi mudakala na same shi akan wani maudu'i da suke tattauna bayan wani mai kira ya yi kira da na yi magana akai aka ce ba shine maudu'i ba na bada hakuri ya ce ga maudu'in da yake tattaunawa yana wa yan shi a tahaddi na ce muna tare da shi a nan 100% har ne masa godiya da fatan alkhairi duk abin da ya kawo rikicin sai na ce to idan dai har yan shi'a sun cancanci a musu raddi kuma sun cancanta din to me zai hana Ibn Taymiyyah ma a yi masa raddi saboda abinda ake zargin yan shi'a da yi ko da yake su yan shi'a ba zargi bane shine Ibn Taymiyyah shine zargi abinda yan shi'a suke yi ana zargin Ibn Taymiyyah yana yi. Sarki Zaki abinda ya tayar min da hankali maimakon Malam Musa ya ba da amsa akan abinda Ibn Taymiyyah ya ce kai malam yayi kusakurai cikin a wuce wurin sai ya nuna a'a sam shi fa ba za a dora Ibn Taymiyyah laifi ba maimakon kuma ya zo ya warware to idan abin da Ibn Taymiyyah yi ba laifi bane to ya warware aya da hadisi ba falsafa ba sai ya ce ai to ai kawai zai tara kan shi Ibrahim abu guda biyu ne a cikin wannan abun Sarki Zaki ina shimfiɗa kafin ya shigo mawdu'in da malam ya tattauna abu guda biyu ne abu na farko shine waɗannan mutanen ba mu kaɗai ne masu kare shehunai wanda suke cewa da hankalinmu yana tashi da an taɓa shehunai a su ma fa yanzu Sarki Zaki dan izala da yake rigima da ni duk inda yake a duniya yana rigima da ni ne dan na ce ban yarda da Allah ba tambayan ka nake ka ba amsa sam ko yana rigima da ni dan na ce ban yarda da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam na'am yana rigima da ni dan na ce ban yarda da sahabban manzon Allah ko guda ɗaya ba rigiman mu fa da su dan mun ce ba mai da Ibn Taymiyyah bane duk bala'in da suke mana akan yin shehunan su ne dan me za a ce mu kadai muke kare shehunai mun yadda da Allah mun yadda da Annabi mun yadda da Alqur'ani mun yadda da sahabban manzo Allah mun yadda da Ahlul Baiti amma har yanzu ban mu zama mutanen kirki gurin yin zala ba sai in mun yadda da Ibn Taymiyyah da sauran malaman su ashe ba mu ne masu kare shehunai ba ai masu kafurta mu saboda rikicin mu da su akan shehunan su ne su ne kamata a ce kullun suna kare shehunai so da haka abu na biyu babu amsa a cikin abin da ake tuhumar Ibn Taymiyyah da shi kitaban wala sunnatan so da haka bari a ɗauke hankalin mutane tunda Ibn Taymiyyah ya taukata asa to yanzu ba ma bari a zo a rufe shafin tattauna ta'asar Ibn Taymiyyah bari a ɗauke hankalin mutane sai a kai shi can wani wuri daban gabawan Allah Shehu Ibrahim shi yasa ka lura yan izala sun yarda su zo su kawo maudu'i su ce su zo mu tattauna suna tuhumar mu da kaza amma su suna yarda in muka ce muna tuhumar su ba sa yarda ka san a shafin ka muka yi muƙabala da Malam Asadu Sunna lokacin da Malam Asadu Sunna ya fitar da tahaddiyat din shi guda 10 ya fitar ya ce zai tambaya duk malamin dariƙan da sai so kare kai ka san haka na'am da ya zo ya kawo ɗaya na ce to sati na gaba har kai da kanka sai da ka fara sanarwa sati na gaba za a zo nima ina da tuhumar da zan masa sai ce shi ba zai yi ba ko ba haka aka yi ba ma'anan shi kenan su yan izala sun yarda kullun su tuhume mu dan su ɗauki hankalin mutane daga mu tuhumar da muke musu duk in muka ce za mu tuhumi ɗan izala sai ce ba haka ba sam shi bai yadda ba amma da shi ya yarda ya tuhume mu to wannan shine asalin wannan tattaunawar kasa ba da amsa akan laifukan Ibn Taymiyyah amma kar a bari mutane su gane ma balle a tono laifin Ibn Taymiyyah sai ya wunsula ya ce bari ya je can maganar Shehu Ibrahim kaga an ɗauki hankalin mutane su mutane ma duk sun manta asalin tattaunawar kan Ibn Taymiyyah ne
amma yanzu ma da ya samu nasarar ɗauke hankalin mabiya ga baki ɗaya da masu sauraro an ɗauka ma asalin tattauna kan Shibran ne. To jama'a ku ji da kyau, tuhumar da muke wa Ibn Taymiyyah gungumin tuhumomi su ne suka ji tsoron amsawa sai suka yi wasa da hankalin mutane, suka ɗauke mutane da kan topic kwata-kwata sai kai shi wani wuri. Wannan kenan. Abu na biyu, yanzu zan shiga cikin tattaunawa akan mawdu'an da malam ya fara. Yanzu zan fara bashi amsa. Kuma ina so malam da dai ba zai girman kai ba ko I'm sorry to say Allah ban san kalmar da zan abara ba wanda ta shi wannan sauki. Da malam ba zai ki ba sai in ce ya ɗauko baitocin ni in koya masa karatun su yau, tunda daman sharadin ilimi kai talakin shi a gaban malami. To diwani na a kasuwa ya so bai karanta a gaban malam ba. Mu ko mu ne masu diwani yau sai ya albarkaci da ɗaukar diwani ko da kasida ɗin shi da guri na daga yau duk in zai karanta sai ya bada isnadin shi. Amma yanzu kawai isnadin shi a kamus ne. So da haka wannan kasidin duk da yake toma tun daga usul jami'il maski ne ya rika ja ina fassarawa. Duk inda ya zo bai gane ba yana da tahaddi sai ce to warware min nan, ni ban yadda da nan ba, sai in warware masa Qur'anan wa sunnatan, kitaban wa sunnatan, Qur'anan wa hadisan. Wannan dai kenan. Abu na biyu, ya fara da sa bidiyon Malam Abubakar Madatai sarki zaki. Wanda Malam Abubakar Madatai ya ce wai Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda ya yi Ibn Taymiyyah, ya ce wai mu zo mu yi magana in ba mu yadda da abin da Malam Abubakar Madatai ya faɗa ba. To yana so in faɗa, ya kalli a ina Malam Abubakar Madatai yi wannan maganar a taron maja, wanda wannan majar ni Munir Koza, barka ji daga baki na ban taɓa faɗa ba a fili sai yau. Ni Munir Koza na ce la barakallahu fi hazihil maja, ni wannan majar ban albarkace ta ba, dan ban taɓa yarda ba in yi haɗaka da ɗan izala wai saboda cimma wata manufa. Ai in dai za mu yi haɗaka sai dai mu yi haɗaka da musulmin da ba yadda gefe akan sahabban manzan Allah duka. Amma yan shi'a suna da zagin wasu sahabbai, yan izala suna da rena wasu sahabbai. Jalingo ya fito karar har ya bada umarni sai ran da duk kaji wani ya zagi sai na Abubakar kai ma ka duddura ma sayyidina Aliyu zagi, kuma in haɗe da su dukkan su masu zagin sahabbai ne ai. So haka ni da dan izala dan shi a guri na duk masu zagin sahabbai ne. Jalingo umarni ma ya bayar yace da kaji an zagi Abubakar to ka duddura ma Aliyu zagi, umarni ma ya bayar. So da haka dan me zan haɗa kai da mai zagin Aliyu, mai bada umarni a zagi Aliyu dan mu kare mai zagin Abubakar? Dukkanin su a waje na ɗaya suke. So haka ni ban yadda ma yin yi maja da wani ɗan izala ba a cikin kare wani maganan wai shi ko wani abu. Dukkan su matsayin su da ni a wurina. Wannan shine dalilin da yasa ban ma yadda da wannan maja ba ta suka yi. Na biyu, wannan maganan da Malam Abubakar Madatai yayi nakalinta daga littafin Shehu, bari ka ji in faɗa maka asalin inda ya ɗauko ta shi ma. Shehu Ibrahim Abdullahi ta'ala shi ba ya ba Ibn Taymiyyah ba. Ya faɗi wane ne Ibn Taymiyyah? Ibn Taymiyyah mutum ne mai karatu, mutum ne mai naci, sai dai ya samu zalla kafa shi ta kwashi ya zama halakake. Wannan kuma ba maganar shi Ibrahim ba, sai Allah ya kara masa yadda. Ka san waye faɗa wannan maganar sarki zaki? Almajirin Ibn Taymiyyah da yasa karatu, yasa littafi a gaban karatu shine al-Imam Az-Zahabi, Shamsuddin Az-Zahabi, Allah ya rahamshe shi. Shi ya faɗi wannan. Zahabi ba ya da malamin da yake alfahari da shi a duniya kamar Ibn Taymiyyah, amma da ke malamai magabata su ba 'yan siyasa bane. Duk abin da suka tashi za su yi gaskiya. Bari in nakalto maka abin da al-Imam Zahabi, na taɓa yin tahaddi da wannan maganar, ban san ba ma ko ka sa ta a shafin ka. Na yi tahaddi na ce su zo su kare Ibn Taymiyyah daga hannun almajirin shi yana tona mara asiri. Zan ɗauko maganganun daga cikin littafin Bayanu Zagalil Ilmi wanda al-Imam Shamsuddin Zahabi, Allah ya masa rahama, shi ya rubuta littafin. Bari in karanta ka ji asali inda wannan maganar take, inda Shubran ya ciro ta. Shi Malam Abubakar Madatai ko bai san inda take bane ko kuma ya bari saboda a gurin ba zai iya bayyana ba saboda cikin taron yan majali. So saboda haka ga abinda ibnu al-Imam Zahabi, Allah ya rahamshe shi, yake faɗa. Wannan littafin da zan karanta Bayanu Zagalil Ilmi na al-Imam Az-Zahabi kamar da na faɗa, wanda ya masa tahqiqi shine Muhammad ibn Abdullahi Ahmad Abul Fadl al-Qunawi, wanda yana ɗaya daga cikin malaman Izala. Ya faɗi maganganu akan Ibn Taymiyyah. Bari in kawo wani guri daga ciki. A ciki a wannan littafin a shafi na 86 zuwa na 87 ga abin da yake cewa, bayan yana magana akan malamai masana bangaren masana usuluddin, sai yake cewa fa in bara'ata fil usuli wa tawabi'aha, yake cewa ya kai malamin usul, duk yadda kake ganin ka kware a cikin ilimin usuluddin,
da waɗanda ilimin da suke tabi'ai suke bibiyar wannan ilimin wanda sai da su ake samu a isa ga wannan ilimin ce minal mantiki kamar bangaren mantiki wal hikimati da hikima wa ara'il awaili da ra'ayoyin magabata wa maharatil uquli da ƙwarewa ta masu hankula yace wa atasamta ma azalika bil kitabi was sunnati tare da haka kai kuma riko da Qur'ani da sunna wa usuli salafi da asalin da magabata suka yi riko da shi wala faqta bainal aqli wan naqli kazo ka hada hankali da ilimi sai ce kana ji na sarki zaki kana wannan ibara na muna jin ka sai ce fa ma azunnuka tablugu fi zalika rutubata shaykh taqiyuddin ibn taymiya yace duk yadda ka kai a wannan bangaren bana zaton darajar ilimin ka ya kai matsayin shehul islami ibn taymiya duk da shi bai ce masa shehul islam ba abin da ya ce masa ash-shaykh taqiyuddin ibn taymiya sai yace rahimahullahu ta'ala yace Allah ya rahamshi da ibn taymiya sai ce wa qarra aita ma ala ilaihi amruhu sai ce amma duk da wannan tarin ilimin da yake da shi da tarin fahimtar da yake da shi yace kaga yanda al'amarin shi kuma da karshe min al-izamatil batila ta hanyar da ya rika yi wa mutane ilzami na ƙarya mataccen ilzami da ya rika yi wa mutane wal hajamil qabihi alaihi da yanda kuma aka yi ta hujumi mummuna sai ce wa karkana qabla zalika ala tariqi salaf yace kafin haka da yana kan hanyar magabata na kwarai sun masara ba da zalika ala alwani yace amma daga baya sai yazo ya koma launi wata rana ka ganshi da wannan sifar wata rana ka ganshi da wannan sifar yace to bari ka ji matsayin ibnu taymiya in ji Shamsuddin Zahabi a wurin mutane kashi uku sai ce fa inda jama'atin minal ulama'i sai ce har ta kai malamai taron malamai gaba daya a wurin su bari ka ji wa ibnu taymiya yace a wurin su huwa dajjal ibnu taymiya affakun makaryaci ne kafirin kuma kafiri ne in ji almajirin shi yace haka malaman karnin shi suka yi ittifaki suka yi ijma'i akan cewa ibnu taymiya dajjali ne kafiri ne makaryaci in ji almajirin shi da ya dauka karatu a wurin shi ne Shamsuddin Zahabi sai ce kana ji ko sai ce wa inda akharina min uqala'il afadil yace a wurin waɗansu ba'arin malaman waɗanda su kuma suna hada abin su da hankali sai ce huwa mubtadi'un mutum ne dan bid'a fadilun mai cika baki bari'un kwararre yana da ilimin shi kam amma akwai cika baki kuma dan bid'a ne sai ce wa inda akharin sai ce amma wurin wasu mutane daban huwa muslimul amri shine mutumin da lamarin shi ya koma duhu maksufin wanda aka shafe wa haske sai ce wa inda awami ashabihi to zaka ji yace a wurin gama garin abokan shi almajiran shi to shine hami hauzatuddin shine mai tsaron addini wa hamil rayatul islam shine mai rukun tuta addini wa hamis sunnati nabawiyya shine mai taimako mai tsari sunnar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kaji matsayin ibnu taymiya a wurin malamai dajjali kafiri makaryaci a wurin ukala dan bid'a mai cika baki amma fa yana da ilimin shi su sun yarda da ilimin sannan a wurin amawa gama gari shine suke ce masa wai mai taimakon addini mai taimakon sunna so da haka wannan maganar da ake cewa shi malam Abubakar Madatai ya faɗe cewa shi Ibrahim ya yabi Ibn Taymiyyah baya ban Ibn Taymiyyah ba yana so ya faɗa maka duk ranar da ka zama malami to kai taka tsantsan fa akwai zamiya a gaba a wani wuri daban a shafi na 80 zuwa 81 Ibn shi wannan Shamsuddin Zahabi ya kuma sake faɗin wa Ibn Taymiyyah yace wa ala kulli takdirin yace tare da dukkan kaddarawa ihzaril mira'a fil bahsi ka guji yawan jayayya a cikin ilimi kai ilimin ka banda jayayya duk ran da aka kana bahasi to kai gardama zaka yi da mutane yace ka kiyaye haka inji Shamsuddin Zahabi zai faɗa maka illan wannan sai ce wa in kunta muhikan ko da ko kana da gaskiya ka rage jayayya kamar yadda malam Asadin nan kullun karatun shi jayayya ne ya ja da wancan ya ce ina ta haddi sai ce wallahi ka kiyaye haka ko da kana da gaskiya yace wala to nazi fi mas'alatin la ta'tiqiduha yace sannan duk mas'alar da baka aqidance ta ba to kar ma ka zo kai jayayya akan ta wa hazaril kibra sannan ka guji girman kai abinda malam Musa nan ya mun kenan yana nuna wai ni kaskantacce ne ai girman kai ne wannan wal ujuba ka guji jiji da kai ka rika cewa kanka kura ko tayi sharkaf duka wannan daga littafi nake karantawa ba ra'ayina bane yace ka guji al-kibra wal ujuba bi ilmika ka guji girman kai da jiji da kai dan kai kana da ilimi fa ya sa'adataka inda jawta minhu kafafan yace albashirinka matukar ka kubuta daga yin girman kai in kayi ilimi da jiji da kan cewa wai kai mai ilimi ne kana ganin kowa kaskantacce sai ce to ka samu rabo yace la alaika wala laka wato ba sai isa ba sadada kana ji ko yace fa wallahi
sai al-Imam Zabi ce na rantsi da Allah ma ramaqatu bi aini ya ausa ilman yace wallahi ni dai ido na bai taba nuna min mutum mai ilimi ba wala aqwa zaka an banga mutum mai ƙwarin hadda ba da kaifin hankali wanda yake mina Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah wanda yafi Ibn Taymiyyah rahimahullah sai ce wa qad ta'ibtu fi wazni yace shi al-Imam Zabi ce na zauna da shi na yi karatu tare shi amma na yi ta kokarin auna shi na kasa masa mahalli kana ji yace wa fatashtu fi sinina mutadawila na bibiye shi tsawon shekaru hatta maliltu har na gaji wa qarra aita ma ala ilayhi amru yace amma daga karshe mi Ibn Taymiyyah ya koma yace min al maqati lahu da yanda ya ta fama da shan wahala wal izdira'i bihi da yanda ake ta wulakantar da shi wa takfir da wasu ma har suka kafirta shi sai ce duka me ya ja masa wannan tare da cewa mai ilimi ne shi abin da ya ja masa wazalika kulluhu natijatul ujubi jiji da kai da ilimi shi ya ja masa wannan musibar wa fardil garami fi ra'asatil mashayikhati da san dole shi sai ya ce shi shehi ne kamar da asadu sunnan nan yake kullun shi babban shehi yake kallon kanshi mu yara ba mu karatu ba to yannan abin shi ya jefa Ibn Taymiyyah cikin bala'i kamar yadda almajirin shi wannan karantawa ba nake daga littafin almajirin shi da yasa karatu littafi a gaban shi karatu sai ce wal izdira'i bil a'immatil kibar da kuma rena manyan malamai kamar da asadu sunnan sai zuwa zauna wace wai zai shi dar raddi wai zai shi Ibrahim raddi wai zai shi Tijani raddi wai wannan dan asadin wai shine zai shi Tijani wannan shine al-izdira'i bil a'immatil kibar da kai hakuri na dan yin Hausa ma hakuri abinda nake so mu dawo ke mu dawo Allah ya gani masha Allah fa Allah ta'ala anhu wa an amsali aksari ce to duk wanda ya shiga jiji da kai da ujubu wallahi duk abin da ka gani ma Allah ya ma tausaya masa ne ya rage masa da abin da za a bashi daidai da laifin shi to da sai ya fi haka sarki zaki a wannan maudu'in da suka sa bidiyon malam Madace kaji asalin isharar da shehu yake aka Ibn Taymiyyah wannan ita ce isharar da shehu yake aka Ibn Taymiyyah so da haka abinda nake so mu fahimta daman na sha faɗa mutanen nan idan sun ce suna bin sunna Ibn Taymiyyah akramakallah masha Allah mun gode yake ka bada farkon amsa bari shi ma mu ji shi kamar irin ka'idan da ya saka kenan kuma cikin ka'idan sa wai kan doki kowa wai doki iya malluman tijaniya kadai abinda ya gaya mini kenan ka'idan kenan kuma ya kawo ka'idan cewa wai in kai magana ka kare wato malamin tijaniya yayi magana ya kare shi ma a bar shi a bashi dama shi ma ya magana ya kare da yake ka fara bada farko amsa na'am ina zuwa na'am kana ji na na'am abinda ai yanzu cikin maganganun shi ne nake yi na gane ba shehi na fahimce ka ai ba da mu barka ne ai daga farkon amsan da ka bayar to muna son mu ji nashi shi ma okay to idda na'am to idda na'am so da haka a nan idan ka lura gaba ɗaya sunnar yan izala ita ce irin sunnar Ibn Taymiyyah jiji da kai da ilimi da girman kai da san girma dole su sai sun zama shehunai da wulakanta manyan magabatan malamai wannan abin in ka kalle zaka ga hoton shi a cikin yan izala shi yasa kullum in sun ce sunna na sha faɗa sunna Ibn Taymiyyah suke bi so da haka wannan shine magana akan bidiyon da aka sa na Malam Abubakar Madace wannan shine magana akan bidiyon Malam Abubakar Madace ya faɗi tambaya ta gaba zan bashi amsa in kuna taliki akan wannan yayi masha Allah to bismillah shek a'a ina da ta'aliki da zan yi amma har yanzu sulbin maudu'i baka tafi kan shi ba ai diyar da kake maganin Ibn Taymiyyah ya haƙuri shek da mu bari kamar kaida sosai bismillah muna jin kawai Musa har yanzu abinda nake so su tafi akan shi ba su tafi ba duk abinda ka faɗa kace Ibn Taymiyyah Imam Zahabi ya faɗa ai wani ne ya faɗa akan shi kafin ma in zo abinda ka magana cikin zagulul ilmi din in yi magana akan shi wanda a cikin abinda ka karanto ka tsallake abubuwa da yawa cikin karatunka baka faɗa ba amma abinda nake so shine maganar da Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin kwanakiriya ita nake so ku taɓa tukunna yanzu maganan ilimi da ya ce an keɓance shi da shi bayan wannan sai ta sirifi jujjuya al'amura sannan maganan kumfa ya kunu da kuma Allah ya zaɓe shi Khalil wannan maganan shi nake so ku zo kan shi mu tattauna ana maganan mutum ya hau matsayin Allah ana maganan mutum ya hau matsayin Allah kuna wata magana bari ya kare akwai kira ana maganan mutum ya hau matsayin Allah kuna wata magana kun tsaya gefe kuna kame ku taho kan abin da muke cewa maganar da wacce ta ci karo da Qur'ani da Sunna ana muku maganar mutum ya hau kuje to shikenan ba komai tunda bata ci ba mu je kanta yau za mu maka karatu Qur'anin wa hadisan kitaban wa sunnatan ba komai mu je
mu je kanta malam Musa Asadu Sunna baitocin da ka kawo da Shehu radiyallahu anhu yake cewa qad khussani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi lakinnani takhadtuhu wakila ta'adduban fakhtarani khalila. Tambayar ka ta farko da ka fara yi wannan baitocin akwai su a Konakiriya ko babu? Sheikh Ibrahim ya faɗe su ko bai faɗa ba? Amsar anan shine akwai su a Konakiriya. Kuma Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda ya faɗe su. Saboda haka ba mu da kowane kokonto cikin danganan su zuwa ga Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka ka ce kana da tahaddiyar ko kana da sa'ulat guda uku a ciki. Na farko da yace qad khassani bil ilmi. Ɗaya kenan. Shehu Ibrahim ya ce Allah ya keɓance shi da ilimi. Kace na biyu wa tasrif, wannan kamar yana nuna shi ya zama Allah kenan saboda tasrifi. Sai kace ya ce in qultu kun yakun bila taswifi, wannan shi ma illa ne, sufa ce ta Allah. Sai kace kuma faktara ni khalila. Waɗannan su ne tambayoyinka guda huɗu a ciki. To bari in bi ka ɗaya bayan ɗaya. Shek Yakuri kaman da kamin kai magana ba na so Malam Musa Yakuri so kaga ina so mu yi fair. Yakuri ba shi wani minti kadan ya sauka da maganar shi. Yakuri Shek Manir. Bari Malam Musa ya sauka. Ya ce in ci gaba ne. Yakuri akwai abu ina so ne sarki sai ya gama tukunna. Yanzu sai ya gama tukunna sannan sai in dauka in bashi amsa. Yayi bismillah. Nan ne dama mahallin da nake so mu zo. To yayi magana in na gama sai in hada da wancin sai in bashi amsa. Bismillah yayi magana. Ina zuwa. Okay, kamun malam yanzu aka gashi nan Shek Abdul Fatah ya zo wa mu bashi minti 5. To bismillah Shek. Ayi yawa ma dan kadan. Na bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wa man wala. Ana jina sarki? Ana jinka. To alhamdulillahi rabbil alamin. Na ji dadin wannan tattaunawa da ake sai di munir yayi hakuri. Na katse shi saboda wayar ta za ta iya daukewa any moment, sai yasa nake son in bada nawa abin da zan bayar in sauka sai in bar shi na san zai cikita mana. Alhamdulillah zan shiga matsala kai tsaye, kuma na jin maganar da Malam Musa yake ta cewa a tafi a gara ayi wajen ayi gurin kad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun biza taswifi. Wannan cewan ubangiji ya keɓanta Shehu Ibrahim da ilimi da tasrifi, to abin da yake magana akai kenan cewa wannan matsayin sufofin Allah ne aka ba su. To wallahi duniya ta ce kullum muna faɗan wannan magana cewa yau in wahabiyawa da gaske suka ce za su da kazantar wani gida, su gidansu babu wannan kazantar, to ba laifi idan sun yi wannan da'awar sai a karba a yadda gyara suke kai. Amma mushkilar shine a lokacin da akwai irin wannan abin a gidanka na malamanka, baka taba fitowa ka ce kala a kansu ba, baka yi gyara a kansu ba, sai ka ɗauko maganganun wasu wanda baka fahimci me suke faɗa ba tun daga wajen jaye-jayen bakin kana bullet, to kaga dole a samu matsala a nan. Abin da yake akwai sarki zaki gashi Maulan Shehu Ibrahim wannan maganar da ya faɗa daidai ne, ga shahidi ga hujja a kanta. Ibnul Qayyim ya kawo cikin Madarijus Salikina juz'i na 2 shafi na 489. Ana ji na sarki zaki? Ana jin ka. Ya kawo cikin Madarijus Salikina juz'i na 2 shafi na 489. Ibnul Qayyim da ya kawo sai yake cewa ga abin da ake faɗa akan Ibn Taymiyyah, cewa summa akbaran nasa wal umara a sanatis nitaini wa 700 lamma taharrakat tatar wa qasada sham. Yace annad da'ira ta Ibn Taymiyyah ya ce lokacin da tatar suka zo suka nufo sham a wannan shekarun da muka faɗa, yace annad da'ira ta wal hazimata alaihim, cewa musiba da rugujewa za ta zo za ta samu mutanen tatar, wa anna zafara wan nasra lil muslimina, rinjaye da nasara kuma na musulmai ne. Wa ga sama Ibn Taymiyyah ya dinga rantsuwa
ala zalika akan maganan nan da ya faɗa cewa musulmai za su yi nasara aksara min 70 yaminan har sai da ya rantse so 70 fa yuqalu lahu sai a ce wa ibnu taymiya kul insha Allah ka ce insha Allah fa yaqulu sai ya ce insha Allah ta haqiqan la ta'alikan insha Allah zan ce amma ta haqiqan dole sai Allah ya yi la ta'alikan ba idan hada abin da insha Allah ba da insha Allah nake yara shi ba to ibnu taymiya gashi an ce ya ce insha Allah ya ce insha Allah ya ce dole sai Allah ya yi baka yi challenging dinsa ba shi da yawa Allah dole amma ka zo kana challenging din Shehu Ibrahim yana cewa in qultu kun yakun bila taswifi in nace abu ya kasance zai kasance ba tare da saufa na ce saufa kaza ba shi Shehu Ibrahim ba yana magana insha Allah bane ba amma shi gashi aka gaya wa Ibn Taymiyyah aka ce ka ce insha Allah yace ba zai ce insha Allah ba guri na ɗaya guri na biyu Ibn Qayyim ya ci gaba ya ce wa samituhu yaqulu zalika yace naji da kunne na Ibn Taymiyyah yana faɗan haka inji Ibn Qayyim a gaban sa aka yi falamma aksaru alayya yace lokacin da mutane suka matsa min Ibn Taymiyyah suka ce in za ka yi abu ka ce insha Allah shine in qultu kun yakun bila taswifi din na Shehu Ibrahim aka ce ya ce insha Allah qultu Ibn Taymiyyah sai ya ce musu la tuksiru kar ku takura min ba zan ce insha Allah ba kataballahu ta'ala fil lawhil mahfuz abinda nake gaya muku din nan Allah ya rubuta a lawhil mahfuz ilimin da ake faɗa yake cewa Shehu Ibrahim kad kasani bil ilmi Allah yake bincike ni da ilimi shi gashi Ibn Taymiyyah har yana iya leko lawhil mahfuz al-lawhil mahfuz yana cewa al-lawhil mahfuz din nan an rubuta cewa tatar annahum mahzumuna fi hadhihi al-karra cewa za su rushe a wannan lokacin wa annan nasra li jushil muslimina musulmai su za su samu nasara kala yace wa ba'atu adil umara wal askari halawatan nasr qabla khurujihim ila liqa'il adwi wa kana fi jaziyya fi khilal hatain alwaqi'atayn to sarki zaki idan ga Ibn Taymiyyah an ce ya ce insha Allah ya ce ba zai ce ba har daga ƙarshe ya ce ina da wani ilimin da na hango a lawil mafuzi shi yana hango lawil mafuzi Musa bai fito ya yi rai ba amma ya dauko magana Shehu Ibrahim yana so ya mata raddi yau muna so mu karatu ta mutuntawa na'am mukaddara cewa taslimi jadali magana Shehu Ibrahim din a ce ba daidai bane mukaddara haka mukaddara wanda hasha wakalla magana Shehu Ibrahim daidai take da hadisai me yasa bai dauko Ibn Taymiyyah yayi mai raddi ba shi da aka ce insha Allah kuma yace yana da wani ilimin da yake kallon lawil mafusi abinda zai baka mamaki ba wannan ba a cikin shi wannan littafin Madarijus Saliki na juz'i na 2 shafi na 458 yake cewa waqala marratan wani lokaci Ibn Taymiyyah yace min yadkhulu alayya ashabi sahabbaina sukan shigo almajiraina sukan shigo wajena wa ghayruhum da ma wasu almajiraina fa'ara fi wujuhihim wa ayunihim umuran la azkuru halahu sai in ga a fiskan su da idan su sai in ga wasu al'amura wanda ga su nan suna boye ba kowa bane yake ganin su amma ni ina ganin su amma bana gaya musu qultu lahu Ibn al-Qayyim yace sai na ce wa Ibn Taymiyyah awa ghairi lamma akbartahum aka rawa kallahu bai zai hana ba za ka ba wa mutane labari ka gaya musu wannan abun ba me zai hana ba za ka gaya musu labarin abin da yake idan su da cikin wato abin nan fiskan su da kake gani ba faqala sai Ibn Taymiyyah yace turiduna an akuna mu'arrifan ka mu'arrifal wulati so kuke in zama dan duba in zamo boka a ce min ina duba abin da yake idan mutane yana cikin zuciyar mutane wa qultu lahu yawman Ibn al-Qayyim yace sai na ƙara takura wa Ibn Taymiyyah wata rana saura minti daya yace masa law amaltana bi zalika da kayi mu'amala da mu da haka ma'ana ka gaya mana abin da yake fiskan mu da zuciyar mu lakana ad'a ilal istiqamati da ya fi jawuwa zuwa ga istiqama was salahi da daidaituwa faqala sai yace min la tasbiru ma'i ala zalika juma'atan aw qala shaharan yace inda zan dinga gaya muku abubuwan da suke zuciyanku da abubuwan da nake gani a fiskan ku da ba za ku iya zama da ni tsawon juma'a ɗaya sati ɗaya kenan ko ku zauna da ni tsawon wata ɗaya ba yau ga Ibn Taymiyyah ka ce Shehu Ibrahim Shehu Ibrahim ya ce kad khassani bil ilmi ko kad khassani bil ilmi an keɓance ni ko Allah ya keɓe ni da ilimi ba kai take wa Shehu Ibrahim inkari amma ga Ibn Taymiyyah na hello sarki zaki muna jinka yawa amma ga Ibn Taymiyyah shi kuma yana fara har ilimin sa ya kai yana iya hango zuciyar ɗaliban su ya hango lawil mafuzi
baka fito kayi masa raddi ba, kai daga karshe ma ga abin da Ibn al-Qayyim yake cewa wa akhiran yace wa akbarani Ibn Taymiyyah ya bani labari ghaira marra, ba so ɗaya ba ba so biyu ba, bi umurin da wasu al'amura ba'inatin wanda suke boye taktassu bi da wannan abin sun keɓance ni ne kawai. Ibn Taymiyyah ya san dai abin da kai Ibn al-Qayyim ya koye ma Ibn Taymiyyah zai iya bashi labari. Gashi Ibn al-Qayyim ne yake faɗa a littafin su Madarijus Salikina, yace ya ban labari da al'amuran da taktasu bi mimma azan falishi wanda nayi yunkurin zan yi wannan abin, walam yantik bihi lisani, amma har ce na bai taba gaya wa kowa ba, amma Ibn Taymiyyah yake gaya min. Yace wa akhbarani bi ba'di hawadisin kibar, ya bani labarin wasu abubuwa da za su faru manya tajrifil mustaqbal wanda za su zo nan gaba ba su faru ba, amma Ibn Taymiyyah yace ya bashi labarin abin da zai zo ya faru nan gaba. Kaga kad kasani bil ilmi wat tasrifi din kenan ana nan ko in qultu kun yakun bila tasrifi, sai yake cewa barkatu wajen bila tasrifi din, sai yace wala ne yana auqatu ha, amma har yanzu lokutan faruwan abubuwan ba su yi ba. Wala qadara aitu ba'daha, yace na ga wasu abubuwan da Ibn Taymiyyah ya gaya min na gaibu, wa ana antaziru baqiyataha, yanzu kuma ina jiran sauran. Wa ma sha ahadahu kibaru ashabihi, mafi yawan abinda manya-manyan almajiran Ibn Taymiyyah suka gani min zalika na wannan abubuwa da na gaya muku na ban mamaki na ilimi da sanin gaibu, ada'af ma sha hadduhu, ya ninninka abinda na gani. Madarijus Saliki na juz'i na 2 shafi na 458 zuwa shafi na 459 ya fito ya faɗi wannan. Bambance mun su da wancan baitukan na Shehu Ibrahim da cewa an keɓance shi da ilimi da tasrifi, in kultu kun yakun bila tasrifi, in kultu kun yakun bila tasrifi ga Ibn Taymiyyah yana cewa ce insha Allah yaki. An keɓance Shehu Ibrahim da ilimi, Ibn Taymiyyah yana hango lawul mafuz, cewan wat tasrifi yana jujjuya al'amura. Ibn Taymiyyah ya ce musulmai ne za su yi nasara, kuma musulman ba su yi nasara ba. Me yasa kai Musa baka taba fitowa ka challenge din Ibn Taymiyyah akan haka ba kake challenge din Shehu Ibrahim? Na uku baka amsa ba, na uku baka amsa ba, da ya kaji. Na uku da ya kaji. Ai na uku baka ce komai ba. Na uku baka ce komai, ce wanda Allah ya zabe shi Khalil. Allah ya yi me? Ya zabe shi Khalil. Allah ya zabe shi Khalil? To menene a Khalil, dan an ce mutum menene Khalil? Allah in ya zaɓi Khalil shikenan sai me ma'anar Khalil? Ai yanzu tun da ya kaji kai haƙuri ai ka gana baka dama ka shigo kayi magana na saurare ka ko tsaya mana ba ka yi haƙuri tsaya hanzarin shine nace kai haƙuri to sarki ina ganin bari mu ji kuma yana cikin haƙƙin da yake da shi tunda na bashi dama yayi magana na'am ya bari in yi magana wannan shine guda biyu wannan gaskiya shine wanda zan zo in yi magana akan su ba ma je ka ba amma ban ajiye ka ba amma bari in yi magana kowa yazo ya yi shiru ya ji magananka, in shi kuma zai magana shi ma a yi shiru a ji maganan shi. Shiru yanzu na ce amma kana ajiye. Abin da nake cewa bari mu ji shi. Maganar da ya faɗa ya ce faktara ni khalilan. Allah sai ya zaɓe shi a matsayin khalil. A Qur'ani Allah ya faɗa mana cewa kai haƙuri. Kai haƙuri. Shek ya kuwa ina jin kai haƙuri sai malamu ne ya haƙuri. Za mu barka bayan malamu fata. Yayi haƙuri. Ya haƙuri. Bismillah malam. Maganar da ya faɗa ya ce faktara ni khalilan. Allah ya zaɓe shi a matsayin khalil. Kullar annabi Ibrahim Allah ya ba mu labari a Qur'ani, annabi kuma ya faɗa da kanshi. To yanzu ina so inda Allah ya zaɓe shi nake so a faɗa min gurin. Zan faɗa, ka ce masa shikenan kawai. Ni zan faɗa. Shikenan. To, okay, masa kake kafin ya je a faɗa mai sai dai munir kafin a gaya mai sai ya faɗa wannan abubuwan da ya baya na bayan din ya yarda. Yanzu kallin ne bai yarda ba. Ai zan zo in baka amsa ai. Ai yana daga cikin haƙƙin ka in baka kai magana. In ka gama in biyo maganganun ka duk in baje su ta fuskar dalili. Kafin mu je kai hakuri Malam Musa. Yau ai asadin sunna kake, yau a asadin ka fito. Bayani a kwarai kuwa. Ai shi yasa yanzu nake faɗa kuma zan ƙara faɗa. In ce maka ta bakin Gamba mawaki da yace ba nan Najeriya ba. Har ƙasar waje yace baka da mugu mai iyawa. Masha Allah. To ya kuri malam fata ya kuri zan kara maka minti biyu ya kuri malam fata ya kuri minti biyu ya kuri shek. A koma kan malam Munir ba da kuwa.
eto duk ku gama zagayen ku. Sheikh Munir bismillah. Nagode. Malam Asadu Sunna assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Zan bada duka amsoshi. Maulana Sheikh Abdul Fatih Allah ya saka maka da. Amin yau ya fito Asadu sosai. Na'am. Malam Musa. Na'am. Tambayoyinka guda 4 ne zan baka ansa dukansu. Guda ma 3 ne in dai akan wajen ilimi. Allah ya keɓance ni da ilimi. Mutane da Allah ya halitta yawa baiwa kala-kala ne. Akwai wanda Allah da ya halicce shi sai ya mai baiwar dukiya, wannan karkhasahu Allahu bil mali. Akwai wanda Allah ya halicce shi sai ya masa baiwar ƙarfi da shaja'a, wannan karkhasahu Allahu bis shaja'ati. Akwai wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi sai ya masa baiwa ya zama basaraki, wannan karkhasahu Allahu bil mulki. Shehu radiyallahu ta'ala anhu da Allah ya halicce shi sai ya bashi baiwar ilimi, saboda haka sai zamana khususiyar shi a cikin bayan Allah shine ilimi. Shi ba dan siyasa bane, shi ba mai kuɗi bane, shi ba basaraki bane, shi ba dan damba bane, shi ba dan kokowa bane, shi malami ne. Saboda haka shine ma'anan karhassani bil ilmi. Allah ya keɓance ni da ilimi. Wannan shine tafsirin da Allah ya wa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. So da haka sai ya ce wa tasrifi a nan na yi mamaki yadda Malam Musa Asadu Sunna ya zama harafiyin. Wannan shi yake nuna cewa Malam Musa Asadu Sunna yakan ɗauko ilimin shi ne daga kamus. Sarki zaki, duk mutumin da Larabawa kadiman suna faɗa suna cewa man akhadha al-fiqha min al-kitabi bayya al-ahkama. Duk mutumin da in zai ɗauko ilimin fiqh kawai sai dai ɗauko littafi ya karanta ba tare da ya samu malami ba, to zai tozartar da hukunce sai hukunci ya yi damushi ya haku. Yace wa man akhadha an-nahwa min al-kitabi alhana fil kalami. Duk mutumin da yake ɗauko ilimin nahwu a cikin littafi ba malami, to sai ta banna sai ta da rawar cewa ya san nahwu. Idan ya kufo irabi yayi tai, amma aka ce yayi tarkibul jumla 2 zuwa 3 da larabci ba zai iya ba. So daga Google yake ɗauka ko daga littafi. Suke cewa mana akhadha tibba min alkitabi qatal al-anam. So da haka wannan shi ke nuna Malam Musa yana zuwa yana dauko kawai kamus da ya diba wannan kalmar baka ji ba sarki zaki, abinda zai tabbatar maka yayi ta jawowa a cikin kamus ma'anan tasarifu da kaza, ma'anan tasarifu kaza, ya dawo cikin alqur'ani kalmomin da yake faɗa da ma'anan tasarifin wasu ma ma'anonin jin daban-daban ne, har ta kuwa tasarifin riyahi ya riga wata tasarifin riyahi zai zo nan ne. Malam kai da ni duka mun sani da dukkan ɗaliban ilimi, idan an zo za a fassara kalma, idan wannan kalmar tana zama al-musharakul lafazin ta yana iya hawa nan, yana iya hawa nan, yana iya hawa nan, to kiyasin zance ake dubawa. So da haka yanzu idan ka ce da shehu ya ce tasarifi kawai wai tasarifin ikon kudurar ubangiji kadai kake nufi, to akwai wani ilimi musamman sunan shi ilmu tasrif. Kai da ni mun san wannan ilimin, ɗaliban ilimi sun sani. Kenan yanzu idan na ce ta'allamtu ilmu tasrif, ina nufin na koyi ilimin sarrafa kudurar ubangiji. Ai siyaki yanzu zai fassara mu, saboda haka at-tasrif anan je ka dawo din da nake ta yi, Allah ya hore mini ilimi ya kuma hore mini tasrifi na je ka dawo a cikin ilimi. Biyu kenan. Yace in qultu kun yakun, duk lokacin da na daga baki na ce abu kaza ya kasance, to zai kasance bila taswifi, ba tare da sai an jima ba. Taki abin zai yi. Wannan sarki zaki ita ce Malam Musa Asadu Sunna yake cewa wai anan Shehu Ibrahim yana koyi, yana cewa shi ma Allah ne, saboda ya ce Allah ne ke da wannan ya ke banta da zatin Allah tabaraka wa ta'ala idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. So da haka anan sai Malam Musa ya rude. Ni na taba jin wani a cikin wani group ana tattaunawa, sai ya kawo wannan magana, ya ce wai Shehu Ibrahim ya ce wa kanshi Allah a cikin waƙoƙin shi. Wallahi sai da na ji wani shokin, na ɗauka wani guri zai kawo, sai kawo wannan baitin, sai na yi dariya na ce kaji jahili. Ashe wannan ba jahili kaɗai yake irin wannan ba, har malaman cikin su ma suna yi. To bari in faɗa maka ma'anar in kultu kun yakun bila taswifi. Sarki zaki da kai za mu yi karatun da dukkan masu saurari. A nan mu na sha faɗa na ce mu babbar matsalar mu in muna da ita shine duk abin da Allah ya faɗa da abin da manzon Allah ya faɗa mu yarda muke yi. Mu in dai wannan matsala ce to muna da wannan matsalar. Duk abin da Allah ya faɗa da abin da manzon Allah ya faɗa yarda muke yi. Bari mu bi wasu hadisai guda biyu, hadisin Bukhari da hadisin Muslim. Hadisi na farko da zan yi shine hadisi shahararre. Malam Musa zan karanto hadisin na farko ka tabbatar min hadisin na akwai shi ko babu, sahihi ne ko da'ifi. Zan karanto shi da larabcin shi sannan in dawo in fassara. Hadisin shine hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, wanda yake cewa
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya bani labari ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb wa ma taqarraba abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi ولا يزال عبدي يتقرب إليه بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. wannan hadisin abin da yace sarki zaki na'am manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya faɗa yace duk wanda ya ki waliyina to ni kuma na sanar da shi ya zo mu yaki, ina sanar da shi ya fito mu yaki. Sai ce shi ko bawa na bai da aikin da zai yi ya samu kusanci da ni fiye da ya aikata abin da na farlanta masa, amma idan ya aikata farlan shi ya kammala sai ya rika biyowa da na filfili abubuwan da ban ce dole bane amma shi yana tayya mai da kan shi su dole. Sai ce to wannan kam sakamakon da zan mai shine zan so shi. Yace idan na so wannan bawan sai in zama ni ne jin shi da yake ji da shi, ni ne ganin shi da yake gani da shi, ni ne hannun da yake kamu da shi, ni ne kafar da yake tafiya da ita. Sai Allah ya rantse ya kuma kawo nuna taukiri ya ce wala in sa'alani la u'tiyannahu. Wallahi kaji sarki zaki Allah da zai faɗa sai da ya rantse yace wallahi na rantse da zati na wannan bawan in ya kai wannan matsayin duk abin da ya roke ni wallahi sai na bashi. Wala in ista'azani la u'izannahu yace duk abin da ya nemi tsari na sai na tsare shi da shi. To anan sarki zaki mun san Shehu Ibrahim waliyi ne ko da wasu ba su yadda ba, na ɗaya kenan. Na biyu Shehu Ibrahim ya rike farillai, wannan shaida duniya ta shi da Shehu Ibrahim. Na uku ba Shehu Ibrahim ba mu ma da ba Shehu Ibrahim ba su koyi da shi mun rike nawafil, shi ya sanya muke istighfari 100 muka wajabta wa kanmu tare da cewa ba wajibi bane nafila ne, amma mu mun yi nuzuri cewa mun maida shi nuzuri cewa za mu yi ta yi. To wannan sune nawafil din mu na shirori da muke yi. Sai Allah ya ce to duk bawan da yake haka ni zan so shi. Karshen abin da zan mai shine duk abin da na ya roƙe ni wallahi take zan bashi. So da haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala da yake wannan matsayin kana zaton yanzu ya roƙi Allah wani abu Allah ya hana shi sarki zaki? A'a. So da haka irin su ne waɗanda in suka ce Allah ka mana kawai Allah zai mana. Wannan hadisin na ɗaya kenan. Hadisin wannan ya zo da cewa wannan bawan roƙo ma zai yi. To sai ka ce ai shi Shehu Ibrahim ba cewa zai roƙa ba, shi ce ai kawai zai ce abin ya kasance, sai mu ce to ya koma ɗayan hadisin da ke cikin Muslim. Shi ko hadisin da ke cikin Muslim manzo Allah ya ce shi wannan wani mutum ne wanda shi ba ma da zikiri da wani kawai wasu bayi ne Allah yake yi. Rubba ash'asa aghbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la barrahu. Sai Allah yana da wasu bayi waɗanda su in ka gansu ma za ka gansu kullun cikin datti, kai ko tajewa babu. Da za a zo kofar wani babban mutum ana neman shiga za a rika ture sana ce kai ku kauce ba ku za ku shiga ba. Sai ce amma a wurin Allah yana da matsayin da in ya tashi bukatar wani abu gurin Allah ba roƙo ba zai yi, kawai rantsewa zai da Allah ce abu kaza zai faru kuma sai abin ya faru. Hadisin Muslim. So da haka bayan Allah nan su ne idan dai har akwai irin wannan bayan Allah Shehu Ibrahim yana ciki, idan kuma babu su sai mu ce Malam Musa Asadu Sunna to shikenan babu su ya za ka yi da hadisin manzo Allah. In kuma ya ce a'a akwai su amma Shehu Ibrahim baya cikin su sai ka mana aya da hadisin da ta fidda Shehu Ibrahim daga cikin su. So da haka Shehu Ibrahim tun da ya kai wannan matsayin Allah manzo Allah ne ya faɗa ce akwai bayin da za su kai matsayin da in suna son wani abu wurin Allah kawai rantsewa za su ce na rantse da Allah sarki zaki sai ka zama shugaban ƙasar Amerika, ba addu'a za su yi ba. Wallahi manzo Allah ce in aka samu irin wannan bayin wallahi in suka tashi su gaya ma magana suka rantse wallahi sai Allah ya yi. A irin wannan babin ne Ibn Taymiyyah ya je yayi waccan katobarar ya zata yana cikin su amma shi kuma sai Allah bai bashi nasara ba dan baya cikin su, shi hasashe ne. Sarki zaki kai tun da Allah ya sa kana cikin mutanen da suka san darajar bayan Allah, kai baka san cewa da yawa ana samun bayan Allah da in ka je gurin su da bukata ba ma addu'a za su yi ba sai da su ce mun lamunce. Sosai ina ganin haka, ina ganin wasu na yin haka. Kuma baka gani yana faruwa yadda suka faɗa bai saba ba? Na'am. Duk wanda ya karyata su ya ki gaskata hadisin manzo Allah ne, yana ganin annabi ya faɗi maganar nan da ta yi girma da yawa. So da haka wannan shine na ba da amsar ma'anar in qultu kun yakun. Sarki zaki ko kai Allah ba wannan matsayin ka huta da ka zauna kai ta dogon jan carbi. Kawai duk abin da kake so ko kake so Allah ya wa wani wallahi sai dai kace kawai ka je wallahi Allah zai maka kuma Allah zai inji annabi Muhammad. Allah ka sanya mu cikin wannan bayin. Allah ka sanya mu cikin wannan bayin. Amin. Ya tabbata annabi ya faɗe su. Duk wanda zai ce babu su to sai dai ya kawo mana daga wani littafi, amma na manzon Allah da ya tabbata da sunnar annabi Muhammad ko waɗannan bayin. Amma da yace to ina ne suka zo da wane ne ya nada Shehu Ibrahim Khalil, sai mu ce a cikin wancan hadisin da muka wuce ne ai ma'anar al-kullu al-mahabba ce ai.
ai Khalil masoyi ne, soyayya ita ce take zama hulla, kawai wani nau'i ne na soyayya. So da haka masoyi da habibi da khalili duka matakai ne na soyayya. Yanzu dai muna da Khalil, muna to ai yanzu baka faɗa min inda Allah ya naɗa shi ba, shi annabi ya faɗa Allah ne ya naɗa shi, sannan kuma annabi Ibrahim annabi Ibrahim ya faɗa ƙarara a Qur'ani tunda ya ce Allah ne ya naɗa shi, to a nuna mana ina Allah ya naɗa shi, to sai ka faɗa. Bari mana in faɗa, ai ban kai ga hadisin ba, ka saba da irin wannan gafa da malam. Ai sauraron ka nake yi, ina jin ka ai sai in na faɗa hadisi fa nake kawo maka. Yau fa karatu na kitabu sunna ne fa. So da haka dan me za a yanke ni? Ina Shehu Ibrahim ya zama Khalil, sarki zaki, ai ya tambayi wannan ko? Ai ya bari in ba da amsa mana tunda ni ke tambaya. Kar ya taya ni. Ni ban ce ya taya ni ba. Inda Shehu Ibrahim ya zama Khalil saboda shi masoyin Allah ne. Shi ku a hadisin can da muka wuce cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Duk bawan da yake kusanta ta da yawan nafilfili zan so shi ya zama masoyina. Shikenan ya zama Khalilullahi kenan. Wannan soyayyar ta Allah ita ce Shehu Ibrahim yake faɗi, wanda ya same ta ne da yawan nafilfili da yake yi na kusanci da Allah tabaraka wa ta'ala. Na baka amsa sai kai bayani ina so. Malam Munir, dan Allah a cikin sahabban annabi yana son su kuma yana faɗa musu inni uhibbu fulan ko bai faɗa. Akwai wanda ya taɓa riƙa a matsayin Khalil a cikin su tunda didde ne. To ai ma'anar Khalil wannan kalma ce ba tunda ka ya kaji ai shine barkaji ta'abirin su fasaran su ma'anar sai na iya dawowa daya. Ta'abirin ba yadda za a yi in dai har annabi zai rayu ya ce wa sahabbai inni abar'u ila Allah an yakuna li minkum khalilan, yace walau kuntu muttakhidan min ummati khalilan latakhastu Abubakar khalilan, amma ya faɗa yana son Abubakar ko bai faɗa ba. Duk malamai sun yadda akwai bambanci tsakanin almahabba da hulla, shi yasa ya game gabaki da duk masu tuba yace inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirin, inna Allah yuhibbul muhsinin, ya faɗa yana son su, amma matsayi na hulla mutum ɗaya ne Allah ya faɗa a Qur'ani yace ya rike shi, shi kuma annabi ya faɗa a hadisi yace ina so ka kawo min, annabin ne ya fassara yace ma'anan hulla da mahabba ma'anarsu ɗaya a hadisin ko a'a, idan tun da dai ya faɗa ya ce Allah ne ya zaɓe shi Khalil, yanzu muna da Khalilai guda uku, to wajen da Allah ya naɗa shi kuma ya faɗi sunansa nake so, yanzu an samu na annabi Ibrahim a Qur'ani, na annabi a hadisi, yanzu muna neman na Shehu Ibrahim a hadisi yanzu. Ka gama. Na gama. To na gama. Na farko dai tambayoyinka guda hudu ne. A'a guda uku ne ma. Guda uku ne kai kamar yadda su. Uku ne bai kai hudu ba. Uku ne kai kamar yadda su hudu. Wadancan biyun naci. Wannan masu saurare ne za su gane cewa ka ci ko baka ci ba, kuma zan dawo in yi ta'aliki akai. Ai ba za ku zo sai kana sa dakata inda Allah ya kada sunan shi Ibrahim yace shi Khalili ne ko Munir. Yana jin ka, yana jin ka. Yana jin ka. A Qur'ani inda Shehu Ibrahim ya ce, inda Allah ya ce Shehu Ibrahim ne Khalili ya kama sunan shi, haka kake so? Assalamu alaikum Sheikh Munir. Kar ku yi magana, a bar ni in sauka dan Allah. A bar ni in sauka tukunna sai ku yi magana. A yi min afuwa dan Allah. A min afuwa na tuba Maulana. Waya ta ce ta mutum aka dan gidan Allah sai ka bani zan sauka ne. Na tuba Maulana. Kana ji Malam Asadu Sunna, kana so in faɗa maka inda Allah ya kama sunan Shehu Ibrahim yace masa Khalili ne, ko manzon Allah ya kama sunan Shehu Ibrahim yace Khalili ne? Shi yace ai Allah ne ya zabe shi, tunda ko Allah ya zabe shi, ai sai ya faɗa mana gurin da Allah ya zabe shi. Allah ne ya zabe shi. Kana so a kawo maka sunan, kake so a kawo maka ko kuwa sufa? Bismillah, ai ana jin ka sunan muke so, tunda ya faɗa yace Allah ne ya zabe shi. Sunan ya faɗa mana gurin. Sunan muke so a faɗi inda Allah ya naɗin shi kenan. Alhamdulillah. Malam Asadu Sunna. Zan tambayi Asadu Sunna. Malam Sarki Zaki kai. Na'am Sheikh. Zan tambayi Asadu Sunna. Na'am. Ka ci samu wannan tambayar ka tsare sai ya bani ansar ta shi ma. Sai in bashi wacce ansar. Na tabbata Malam Asadu Sunna ya yarda Allah ya zabe shi musulmi. To
to ka kawo mana inda Allah ya kama sunanka ya ce kai musulmi ne. So da haka wannan shi nake so yanzu ya so. In ya so ni ma sai in faɗa maka inda Allah ya kama sunan shi Ibrahim ya ce masa Khalili ne. Idan kuma kai ma ka ji wani tambaya so. Yawwa to dan Allah shi fa ya bani sauka. Ya shiga a babin sifa ya zama Khalil. Ani ban zo na ce masa ina tuciya. Ni addu'a nake yi Allah ya sa in mutu a musulunci. Addu'a nake Allah ya sa in mutu a musulunci. Addu'a nake Allah ya sa in mutu a musulunci. Ya mutu a Khalilin shi an riga an wuce wurin shi. Shine na ce to ai yanzu ba ya mutu a gurin ba. Abinda nake so yanzu muna so ne ka kawo inda Allah ya nadin. Ai shi ya faɗa yake cewa wa ahlud din ghairu dhikr was sunnati allati anil mustafa sahat fatilka dawa'in. To tunda ba wani abu bane addinin Qur'ani da sunna ne kamar yadda ya faɗa kuma sunna da ta inganta ba falsafa zaka kawo ba. A'a tunda ya ce Allah ya nada shi kawo mana inda Allah ya nada shi din shikenan kawai. Yau shi yasa ya ce maka suffa ko suna idan suffa kake so zan kama in suna kake so to sai ka kawo inda sunanka ya zo cewa Qur'ani kai musulmi ne tukunna amma in suffa kake so zan kawo suffa kake so ko suna ka faɗa min suffa kake so ko suna shi ma sifa ne sifa ya faɗa ko suna ne sifa ne nace sifa ne na annabi Ibrahim da ya faɗa a Qur'ani sifa ne ko suna ne? To ai sifa ce. Na'am. Muna ji shakka mun sake wai so sifa ne. Sarki zaki ka ce Sheikh Munir ya dan tsaya. To ina jin ka. To muna jin ka to. Sai ni Munir afwan dan Allah ka yi hakuri zan sauka yanzu in barka. Ni abin da nake so maganan Khalila din da Malam Musa yake ta magana. Dan girman Allah Malam Musa wallahi a mazauninka na mai da'awa irin wannan abubuwan da kake kawo abu kunya ne ni zan ji kunya a ce malami ne mai da'awa yake irin wannan abu yanzu ka ce yanda sai di Munir ya gaya maka kana ta faɗan wai sifa ce ko suna duk yanda kaga Khalila kalman Khalila alqur'ani ba suna bane sifa ce sifar annabi Ibrahim ce ba suna bane na ɗaya kenan na biyu kalmar nan ta zo a alqur'ani ba suna bane ba suna bane sifa ne wai ba suna bane sifa ce kace ba suna bane sifa ne to dan Allah ina so kai li'irabun wattakazallahu Ibrahim khalila wanda ka san nahu Ibrahim khalila al-khalil sifa ce na wannan shi Ibrahim din a'a li'irabun ayar nake so kai tunda kai masa sifa ce yau to ta ina ne mafulin bihi sani ya zama sifa a wajen yanzu idan na ce maka idan ina zuwa mana hello kana jina muna jin ka bismillah yawa alaga tamalan sani din da yazo a gurin sifa ce na Annabi Ibrahim saboda in ka ce ba sifa bane daga cikin suna Annabi Ibrahim wani taba kiran shi da Khalilu sai dai sifa ka ci yanda zaka ce bismillah sai ka ce ar-rahman suna ne amma kuma sifan Allah ne ar-rahim suna ne amma sifa ce ta Allah tabaraka wa ta'ala Ibrahim maqul sani sifa ce ta Khalil maqul sani sifa ce ta Ibrahim wannan kenan malam Abul Fatih dan Allah wani malamin lugar arabiya ne ya ce maka a'a ya hakuri wani malamin lugar larabci ne ya ce maka maf'ulun bihi sani sifa ne barin karasa ya hakuri a'a tambaya nake yi dan Allah wani malamin lugar larabci ne ya ce maf'ulun bihi sani sifa ne to wace maka maf'ulun bihi sani baya zuwa sifa a'a ai tun da nace maka waye ce sai ka ce ga malamin da ya ce shi ne nace to gaban nin karasa yanzu karka to na baka karasa da nukudar da nake son in je na baka karasa yawa abin da yake akwai abu na biyu sarki zaki sai di Munir ya gaya bai musulmai gashi Allah ya faɗa huwa sammakumul muslimina amma da Allah ya tashi bai kira sunan Musa Yusuf ya ce mai sunan Musa Yusuf na kira shi alqur'ani shi musulmi ba amma kuma ya san Allah ya kira shi musulmi sannan kalman kulla da yake amfani da ita maganarsa yana nuna Annabi Ibrahim shi kadai ne ya kamata a kira shi da Khalil shi kadai ne ya kamata to idan ya duba zai ga wannan kalman ta Khalilu din ba Annabi Ibrahim ba har kafirai alqur'ani Allah yana yin amfani da su har kafirai ya laitani lam attakhis har kafirai ya laitani lam attakhis fulanan khalila babu alqur'ani akwai khalila kalmar din al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduun illa al-muttaqin al-akhillau jam'i ne na khalilu
waɗannan duka gasa alkur'ani sun zo ba kuma akan annabi Ibrahim din ake magana ba, akan wasu mutane ne ma wanda ma ba shiryayyun mutane ba. Allah ya amfani da kalman Khalilu. Amma da Allah da Shehu Ibrahim yazo yake wanda abin nan yake cewa Allah ya rike shi badadi, ya rike shi kalman masoyi, shine kalman masoyi. Ba mu taradifatu a lugga. Malam Musa bai san ma'anar mu taradifatu bane a lugga yake wannan maganan. Bai san wannan ba, sannan kuma nukudar da ta kubuce mai yake ta gauraye ya kasa gane yadda abin yake. Shi fa Shehu Ibrahim cewa yayi Allah ya dauke shi masoyi. To da Allah ya dauke shi masoyi wa kake tambaya? Allah zaka je ka tambaya kenan kake so ya baka. To ai yanzu yana da sauki yanzu. Tunda ya ce ya kaji. Tunda ya ce Allah ne ya nada shi. Ka akasta tambayar ne. Tunda ya ce Allah ne ya nada shi. Sheikh Alfa ya kuri yana magana maybe zaka ji shi ka fahimci abin da yake nufi. Tunda ya kace Allah ya ce Allah ne ya nada shi. To ai yanzu ba ma ja. Allah shi ya faɗa a Ƙur'ani ya ce ya ɗauki annabi Ibrahim haka, annabi ya faɗa ya ce shi ma haka, sai haka ji. Ka yi haƙuri, da ya faɗa ya ce, ka yi haƙuri. Wannan musun ba wai kana magana ne daga ugahu ba. Wannan maganar Allah ya ɗauke ka musulmi ko bai ɗauke ka ba tambaya kawai. Yanzu aiki na ne zai hukunta cewa ni musulmi ne ko ba musulmi ba da'awar ni musulmin ba ne. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai bambanci ka yi haƙuri shi yasa za ka ga a wajen cewa wani ɗan aljanna ne akwai bambanci tsakanin akwai bambanci tsakanin sifa da ta'ayini cewa wani ɗan aljanna ne suna da bambanci ka yi haƙuri ina zuwa sarki kaga yana daga cikin ka'ida kaga da iya kulle kake magana ka gane ya sauka shaka ci gaba shi ma kaga ba yadda za a yi su zo suna magana bismillah ba da lokaci in saurare su bismillah sannan san da mutum kuma zai magana ya ce ba zai saurare ni ba ayoyin da ya kawo a cikin alqur'ani ayoyin da ya kawo a cikin alqur'ani irin su idan lattakaduka khalila irin su wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila akwai bambanci wani yarki wani a matsayin khalil akwai bambanci da kuma Allah ya rika ba Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin dama bayi sashen suna rikon sashi a matsayin masoya amma wanda ya ce Allah ne ya rike shi to bashin da ake bi yanzu ya kawo inda Allah ya naɗa shi wannan ba shine fada wurwurar da ake ta yi aje a dawo akwai bambanci ni in riƙa wancan ya zo ya ce da muhabba da kulla ma'anarsu ɗaya na ce annabi yana son sahabbai kuma ya faɗa ya ce yana son Hassan yana son Husaini yana nan safna na Fatima yana son Abubakar yana son Umar amma bai taɓa riƙon wani a cikin su yace masa Khalil ba wannan ya nuna akwai bambanci tsakanin Khalilu da kuma kalman al-muhabba to ce wanda yayi Allah ya nada shi Khalil shi nake so a kawo ina Allah ya nada shi shikenan fa tunda shi da kansa Shehu Ibrahim ya faɗa ya ce halid dinu gairu dhikr wa sunnati allati an al-mustafa sa'at fatilka dawa'i ba wani abu bane sai addini al-qur'ani sai sunna da ta inganta daga annabi na dauka kuma za ku karanta washi anan ne da za ku kare abun ku kawo ayoyin Qur'ani sannan ku kawo sunnar annabi ingantacciya abin da na dauka kenan ba magana daya don Allah ko da mun bari ya sauka da mun bari ya sauka cikin maganganun sa kamar kanda yake shiru ya bar mu yi magana na'am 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 ya kuri ina ciki shan mu ne sha ba fata ya kuri da mun yi hakuri mu bar shi ma ya sauka da mun yi hakuri mu bar shi ya sauka saboda bai kaman yana cikin magana muna shiga cikin maganganun sa ya gaba ani ina rubuta abubuwan da suke faɗa ne ina jiran ne sai sun gama yanzu kaga daga sanna munir ya shigo kusan awa ɗaya kenan yanzu zan sauka yanzu tambaya ɗaya kawai nake mai sai di munir in ka zo ka ƙara maimaita min a ina manzon Allah ya kira sai da tuna Fatima da Habibati ba Khalilati din ba a ina annabi ya kira ta da ba karka kawo min da fi'ili wai cewa uhibbu kaza wannan fi'ili a kalman muhabba dai kalman muhabba wa alaikum salam da habibati ko yace usailul habibi